Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum astaghfirullah wa atubu ilai. Akwai abin da yake ci mun tuwo a ƙwarya, na ga dacewar na fito na yi magana domin na janyo hankalin wanda wannan abu ya shafa, watakan abokiyar sana'ar mu Rahama Sadau. Hakika abin da Rahama Sadau ta yi kowa ya san cewa ba abu bane ba na kirki, ko kuma abu ne wanda za a iya cewa abu ne wanda bai dace ba kwata-kwata a al'adance da kuma a addinance. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan masu irin shiga ko kuma masu fito da tsiraicinsu, yake faɗa cewa sufatani min ahalin nari lam arahuma qattun khasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil buktul ma'ila la yajna rihal janna wa inna rihuha la yujadu min kaza wa kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane biyu, sufofi mutum biyu na yan wuta har yanzu ban gansu ba. Ya ce su ne waɗanda suke shiga amma kuma a tsirara suke, sun sa tufafi amma kuma gasa a tsirara. A takaice da Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe yake cewa waɗannan masu irin waɗannan sufofi ba za su ji ƙanshin aljanna ba. Ita kuma ƙanshin aljanna ana jin ta ne daga tafiyar da ta kama ta shekara 500. To wai yazbillah, ko shekara ta kwana ɗaya ce ko ta awa ɗaya aka ce ba za ka ji ƙanshin aljanna ba, ai mutum yana cikin masifa, yana cikin tashin hankali. So saboda haka a Rahama, abin da kika aikata ba ma tare da ke, masana'antar fim ba tare da ke, dukkanin wani mai faɗa a ji baya tare da ke, babba da ƙarami baya tare da abin da Rahama Sadau ta aikata. Sai dai a koda yaushe ana sa wa mutum ran a tuba da kuma neman yafiyar Ubangiji. Allah ya ce faƙotu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffara yursilu sama alaikum midrar. Allah ya ce ku tuba zuwa ga Ubangijinku. Saboda haka Rahama, a kofar tuba a buɗe yake, ki tuba ga Allah. Kuma muna janyo hankalinki, wannan hotuna da kika saka a pages ɗinki ya kamata a ce ki je ki cire, domin tsirar wa kanki da mutunci. Ki sani za ki girma, ko kuma in ce za ki haihu, shine in Allah ya baki wannan dama, wannan iko kenan. Ba za ki so a ce za a nuna wa 'ya'yanki irin wannan siffa da kike ba. Hatta 'yan uwanki, ahalinki, danginki kina ja musu Allah wadai. Saboda haka ba daidai bane ba abin da kike aikatawa. Ya kamata a ce ki je ki cire. Kuma idan kin yi ne saboda wata ɗaukaka ta Ubangiji, kar ki manta Allah subhanahu wa ta'ala kan shi yake cewa narfa'u darajati man nasha'u wa fawqa kulli zi ilmin alim. Allah ya ce mu ne muke daga darajar wanda muka ga dama. Kuma Allah ya ce wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u bi kai naka kulli shay'in qadir. Allah shi yake kaskantar da duk wanda ya ga dama, kuma ya ɗaukaka darajar wanda ya ga dama. Ba sai ka yi wani abu wanda za a ce Allah wadai ko ai tofin Allah tsina akan wannan abin sannan mutum zai ɗaukaka ba. A'a, kana zaunan Allah ya ga dama ya ɗaukaki darajar ka, sai Allah ya ɗaukaka ka duk duniya a jika. Amma wannan abin kwarai da gaske ba daidai ba ne ba. Kuma na ji cewa akwai a cikin hotunan da kika saka akwai wani ya je ya yi ɓatanci ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah hakika ban je ma na gani ba, saboda ba shi da amfani ma na je na kalla. Amma dai ko ma menene, ya kamata a ce ki tuba zuwa ga Ubangiji. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal mar'atu kulluha auratun illa wajhaha wa kaffaiha. Dukkanin mace gabaki ɗayanta al'aura ce, sai dai fuskarta da tafakan hannayenta su kaɗai ne ba al'aura ba. To wannan abu bai kamata ba, wannan abu bai dace ba. Muna miƙa miki nasiha irin magana da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce annabi Musa ya ga Fir'auna, wa qulu lahu qawlan layyina la'allahu yazakkaru aw yakhsha. Yace annabi Musa ka gaya wa Fir'auna magana mai taushi, mai daɗi, watakila ya hankalta kuma ji tsoron Allah. Saboda haka Rahama, muna janyo miki hankalinki da magana mai taushi, magana mai daɗi. Allah mun tuba, astaghfirullah azim la ilaha illa huwa astaghfiruhu bilai. Allah kai ne kace Allah taziru waziratun wizra ukura, laifin wani baya shafar wani. Allah kar ka sa laifin wasu mu su shafe mu. Allah mun tuba, astaghfirullah wa atubu ilai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.